shi da mahaifiyarsa sun gurfana gaban kuliyamanta sabo don amsa tuhumar da ake yi musu na yin hadaka wajen lakadawa wani jami'in sintiri duka hadi da maka masa baraguzai aka ita kuwa wata baiwar Allah ta fada hannun wasu yan kwanta-kwanta ne a wata kasuwar waya inda suka shammace ta tare da kwace mata jaka wanda ke makare da yan kudade gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jaddada matsayinsa na sanya hannu domin zartas da hukuncin kisa akan matashin da ya batanci ga Annabi a nan Kano idan kuwa kuka biyo mu sanna a hankali za ku ji mu dauke da shafin mu kula da lafiya wanda ya saba zuwar muku a kowane mako daga bisani kuma mu yi adaba da ku da sakonnin da kuke aiko mana a cikin shirin Tsofaffin ɗaliban makarantar sakandaren mata ta GSS Sani Mai Nage na shekarar 2013 zuwa 2014 na farin cikin gayyatar daukacin ƴan shekarar 2013 da 2014 zuwa wajen taron sada zumunci karo na farko wanda za a yi a ranar Lahadi 30 ga watan Agustan 2020 da misalin karfe 1 na rana a harabar makarantar da ke unguwar Sabon Titin Mandawari kusa da gidan Alhaji Salisu Sambaju domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi lamba 0605 065 385 Allah ya bada ikon zuwa amin summa amin sanarwa daga sakatariyar kungiyar daliban 2013 zuwa 2014 Musaiba Abdul Aziz Muhammad Assalamu alaikum barkanka da jimirin kasancewa da tashar Garanti Radio tare da mu a wannan lokaci ta cikin shirin ke duniya ina zaki da mu na wannan rana shirin da har kullum kan yi ruwa da zaki wurin kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a duniyar nan ta Malik Yawmiddin kazalika ta cikin sa ne muke zakulo muku batutu wanda ke da zubi da rayuwar al'umma da nufin bayyana cikin ruwan sanyi da ma halin da ake ciki a matakin kasa da yankunan mu shirin da ke zuwar muku ta tashar Garanti Radio tare da ni Nusaiba Abdul Aziz Muhammad da kuma dan uwa abokin aiki Faisal Abdullahi Bila to bari mu tsinduma cikin shirin ke duniyar na wannan rana da labarin kotu inda aka zargi wani matashi tare da mahaifiyarsa da laifin rufe wani dan sintiri da duka da jifa a unguwar Maidile dake karamar hukumar Kumbotso har sai da suka fitar masa da jini lamarin dai ya faru ne lokacin da jami'in sintirin mai suna Inuwa Alhassan yake tafiya wajen neman abincinsa a unguwar ta Maidile bai yi aune ba sai ji yayi an shako wuyar rigarsa ta baya wanda hakan ne yasa ya juya domin gane wa idansa abin da ke faruwa juyawarsa ke da wuya yayi ido bi da matar da kuma danta inda kafin ya ce komai suka haushi da duka a cewar shi dan bijilantin a yayin ganawar su da Usman Hamza Usman so ji ina tafiya akan hanyar zuwa neman abinci na so akwai wata mata da suka fito da ita da danta suka shake ni a wuyar ta baya garin zan juya haka sai ji ne duka da dutse da hannu da dai wasu mutane a gurin dan karshe ba san abin da yake faruwa ba banda an zo an kokarin an karbe ni gashi a ta fasa min kai da dutse sannan kuma danta ya dauki wani abu ya buga min a wuya Alkasim Kabir Adam shine komandan sintiri dake unguwar ta Maidile ya tabbatar mana da faruwar al'amarin har ma yayi kira da rundunar yan sanda ta jihar Kano da ta kwato musu haƙƙin jami'in su wani gidaje da wasu gidaje da aka gina to ɗaya daga cikin gidajen akwai wani da yake zama ana ce masa Muhammad Gargai yana zaune a ciki yana kawo mata sannan da kuma kayan mayi haka da suke yi da wiwi mun kirawo shi mun zauna da shi akan cewa ya daina saboda ba wanda zamu iya daga kafa akan aikata wannan mugayen laifuka amma wannan kiran da muka gaskiya bai amfanar da komai ba hakan ne yasa muka taso yanzu da daddaren nan a yau muka kirawo ƴan committee din mu suka zo muka yi sallama a gidansa suka fito muka ce da shi da matar da take cikin gidansa su fito da kayan su muka kawo su office din mu daga nan kuma muka kirawo su ƴan sandan sheka za su
zo su tafi da su wannan shine abin da ya faru to daga labarin wancan matashi da mahaifiyarsa wanda ake zargin su da farwa jami'in sintiri da duka hadi da maka masa baraguzai aka anan kuma wata mata ce ta shiga halin ni'asu wanda hakan ya kai ta ga kwarmata ihun neman dauki a kasuwar sayar da salula da ke bata anan Kano bayan da ta ci karo da ƴan kwanta kwanta masu kwarewa a harkar yaudara suka kuma sungume mata jaka makare da wasu kudade ga dai wakilin mu Yusuf baba ƴan kaba da karashin wannan rahoton matar da yi ta shiga halin ni'asu ne bayan da ta shiga kasuwar sayar da wayoyi da ke bata da niyyar siyan wayar salula amma tuni labari ya canja dan kuwa duba jakar ta ke da wuya ta rasa ta sama ko kasa masu dogon hannu sun sungume jakar da kuma kimanin kudi naira 22,000 a ciki tare da sauran abubuwa masu muhimmanci tuni kuwa hankalin baiwar Allah ya tashi ta rasa inda za su sa kanta a cikin wannan yanayi ne wakilin mu Suleiman Awwal Marshal yayi kokarin jin ta bakin ta amma lamarin ya cutura Abba Garba Sufi Sani Mai Nage guda ne daga cikin shugabannin kasuwar ta sai da wayoyi da ke bata yayi mana karin haske yayin da suke mika wa dan wani abu ga baiwar Allah dan rage mata radadi mun yi kokari a cikin kasuwar mun kirkiro wata kungiya task force wanda za su rinka bibiyar irin wayannan al'amura ganin cewa ita wannan kasuwa ta waya kowa da kowa aka ce kasuwa waya ne zaka ga kowa kawo jiki yake wani da mummunan nufi wani da kyakkyawan nufi idan haka muka baza su wayannan task force suna bi loko da sako na wannan kasuwa duk wanda aka ga ba a yarda da shi ba za a kokarin tuntuɓa sa mai kazoyi mai kake sayarwa in dan kasuwa ne ka ce ina ID card dinka to kusan a haka muke ware bata gari da wayanda kuma suke cewa su asalin ɗan kasuwa ne ya dai kamata al'umma su ci gaba da bada kulawa ga dukiyar su da kuma abin hannun su duk yayin da suka shiga cikin jama'a saboda masu mugun hali Yusuf A Baba Yan Kaba ke Duniya to Allah ya kyauta kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu a yayin da waccan mata ta hadu da iftila'in bata gari suka daddage suka shata basalla sai kuma yadda a gefe guda wata matar ta wanki kafa zuwa gaban alkali domin karba mata haƙƙin ta akan wani abokin cinikayyar ta da tace ta amince da shi dan su gina harkar arziki amma daga ƙarshe sai labari ya sha bamban wakiliyar mu Hafsat Kailana Rabi'u ta shigo domin kawo muku cikakken rahoton matar mazauniyar garin Bichi mai suna Halima Muhammad tayi ƙarar Mustafa dan asalin ƙaramar hukumar Musawan jihar Katsina ne a gaban babbar kotun shari'ar addinin musulunci dake unguwar Goran Dutse bisa zargin da take masa na zamba cikin aminci da tace yayi mata bayan da aka kammala karanta masa tuhumar da ake masa na wasu kudade da mai ƙara ta bashi kimanin naira 500 da zummar zai juya mata su har ma duk bayan sati yakan bada naira 40,000 yau tsawon shekaru 3 kenan bai taba fashin kai wancan kudi ba sai dai tace ita a yanzu uwar kudin ta kawai take da bukata bayan dogon nazari da duban tsanaki da alkali Malam Ismail Garba kofar Na'ise yi ne yasa shi sallamar Mustafa baya ga kawo ayoyi da nasoshin da ke nuni da haramcin wancan kasuwanci kasuwancin da suka kulla hadi da kiyasta naira 40,000 a duk sati har tsawon shekaru 3 da shi wanda akai kara ya kakaiwa ba tare da fashi ba wanda kawo yanzu tuni ta maida fiye da uwar kudin ta naira 500 da ta bayar dogaro da waɗannan abubuwan ne yasa alkalin kotun ya kori karar kana yau umarnin da a sake shi ya tafi duk yadda muka so da mu nadi muryar ta hakan bai samu ba kasancewar hayaniya da fadar maganganu da take na rashin jin dadin wannan shari'a kazalika a wani labarin kuma a can gaban babbar kotun shari'ar addinin musulunci amma ita da ke kofar kudu karkashin jagorancin malam Alhalatul Kuzai Zakariya ake zargin wasu matasa biyu da laifin hadin kai da jadda rauni Adamu Dauda shine ya kai koken sa gaban rundunar yan sanda da ke Na'ibawa kan cewar wasu matasa wa da kani sun yi masa taren dangi inda suka kafta masa adda aka hadi da naushin sa ido wanda sai da ta kai ga jini ya kwanta a idanun nasa dan kawai ya ce su fito masa da wayar sa wanda yake zargin su da dogon hannu akan waccan wayar tasa da kudin ta ya kama naira 17,000 kamar dai yadda mai kara ya bayyana gaban kotun kora alkali Halalatul Kuzai Zakariya ya waiwayi wanda akai kara cewa yayi ba shi ya kafta masa addab ba kanin sa ne wanda a halin yanzu ya gujewa kamun yan sanda daga bisani mai shari'a yayi umarnin da a tsare shi bayan tsawon makonni biyu masu zuwa bayan da muka fito wajen kotun ne muka ji ta bakin mai kara tsarana Ramzi ne da Adilwansa suka tare mu daga zuwa zan yi wa Ramzi aski na ajiye kilifata da waya suka dauke mun waya da nazo na tambaya abin da ya damu rige akai na suka mun tare mun suka yi nake
gaya ko ya faɗa ne da farko da muka fara an gama sannan shi kanin ya sake danko adda shi kuma ya danko barandani suka yo kaina kuma ni lokacin ba abin da zan rike ko sai dutse matsalar da aka samu kenan dan hakan ma kokari nake na karbi makamu na karbi maka sai fa da na karba ma yan unguwa duk suna kallo da hazar rama aka dinga iyu karin rama ni ma dai Allah ya sa dai zuciya dade na sa ta yi sanyi alajin gidan VIP su Mustafa suna nan a tsaye duk yadda muka so da mu je bangaren wanda aka yi ƙara hakan bai samu ba Hafsa Kailani Rabi'u ke Duniya To Allah ya kyauta ke kuma Hafsatu sannan ki da kokari Me sauraro kar dai ka sha'afa kana tare da shirin ke duniya ne daga nan mita 94.7 a zangon FM kuma za ku iya lalibar mu a shafin mu na sada zumunta na Facebook dan bayyana ra'ayoyinku dangane da rahotannin da kuka saurara ta cikin shirin ke duniya na wannan lokaci a shafin sada zumunta na Facebook ke duniya garanti radio kafin shirin namu ya ci gaba bari mu karbi waɗannan sakonni Company Biyabsuma Pharmaceutical Incorporation company ne wanda ya shahara wajen yin magunguna tun daga ma na baturan mato amma zamani ya dawo ta hanyar bangaren ƴaƴan itatuwa wanda ake kira Herbal da sahalewa ta kungiya wacce ake kira FDA wacce take kula da magunguna da abinci da sha na duniya to idan an gwada wancan na bature an yi abin ya gagara shine Biyabsuma Pharmaceutical Herbal ta yonata daga bangaren ƴaƴan itatuwa karkashin sahalewar CGMP bayan wannan uwa uba karkashin sahalewar Halal Islamic Iswa kasa Najeriya kuma karkashin sahalewa da yarda ta nabda abinda biyo su mu tazo da shi taya za a inganta lafiya taya kuma za a kauda talauci da zaman banza mutun ya gama karatu babu ayyukan yi kofar biyo su mu a bude take sunana Dr. Muhammad Garba jagoran kamfanin biyo su mu a Kano da arewacin Najeriya za ku iya siyan kayayyakin biyo su mu a kuma kawo muku har gida a www.biyosumakano.com babban ofishin biyo su mu na nan akan number 7 Khadija House kusa da kantin Jipatu dake kan titin Zaria Road a nan Kano lambar waya 0806314927 ko kuma 0810081525 Muhammad Garba gaisuwa gunka jagora ne garin mu ba shakka idan gidajin kwadai amana kwadai nake ji bari in yi tunanin inda zamu je mu ci kayan kwallam da makulashe da ni da dadi na da Ahmad da Abdulrahman eh amana suya ai babu gurin da ya dace mu je da ni da iyalai na mu ci kayan kwallam da makulashe sai amana suya domin amana suya sun shahara wajen yin kayan kwallam da makulashe dadi wani irin kayan kwallam da makulashe suke yi eh irin su gaskin gas meat local chicken tsiran kaza bugu da kari gashashen kifi gurasa zobo kunin aya shawarma kai har ma da danyar kaza ina samari yan mata mabota cin kwalan da makulashe muna fried rice biryani rice jollof rice chicken breast muna da tsarin kai abinci a duk inda mutun yake so taron biki ko walima za a iya samun amana suya akan titin taro ni daidai gidan Bello Metama ko ja oje quarters yana kallon Ketco office ko ta number waya 0704 345 4386 ya amana suya ta yi fice kamar tabu mahango ba to madalla barkanmu da dawowa muna nan dai a labaran da suka shafi kotun inda wani matashi ya fuskanci tumatume na zargin sa da satar waya kayan abinci hadi da wasu kudade bari dai na barku da Abba Abbas Sharifai dan ya shigo da karashin wannan rahoton a dai gaban wannan kotun ne aka gurfanar da wani matashi a bisa zargin sa da laifin dan hali da shiga guri ba tare da izini ba wanda yin hakan shi ma ya saba wa doka tun usuli dai matashin ya ni fisha agon wancan matashi ne inda ya shiga ya kuma sun kume masa takalma da wayar hannu da kayan abinci irin na zaman gwagware nan kuma yayi sabani daga shagon aka neme shi sama ko kasa aka rasa sai dai bayan da bincike ne aka gano su a wani kango da suke dafa abincin suna ci wannan tasa yan sanda suka kamo su suka kuma gurfanar da su a gaban kotun bayan da aka karantawa matashin laifin da ake zargin sa ne sai kuwa ya amsa ba tare da wahalar da shari'a ba wannan tasa lauyan gwamnati mai gaba da ƙara Sadiq Isa ya roki da alƙalin ko
kotun da yayi masa hukunci na nan take kasancewar ya amsa zargin da ake yi masa a nan kuwa mai shari'ar Salisu Hussein Abdu ya yi amfani da sashi na 129 inda ya masa hukunci na nan take bayan da ya daure shi watanni hudu ko zabin biyan tara ta naira 10,000 a matsayin laifin shiga guri ba tare da izini ba sai kuma waɗansu watanni 6 ko zabin biyan tara ta naira 10,015 a bisa laifin sata da yayi kasancewar wannan ba shine karo na farko da aka kawo shugaban kotun ba ya kai zuwa na 5 ko na 6 ko na 8 nan kuwa ya umarci Kofurnura Dorayi ta mai da shi zuwa ma'adanar kotun inda wakilin kurkuku Mustapha Dangwarzo zai yi awan gaba da shi zuwa can gidan Dan Kande anan ne kuma muka sami zantawa da matashin kamar haka ga lokacin da dauke wannan abu wallahi yunwa nake ji dan annan daura tukunya ma dan dafa wannan shinkafar ma akan wannan shinkafa ce da taliya da takalmi da waya har ga Allah a lokacin yunwa nake ji wallahi ka dade abin da sai dauka wallahi dare yayi da sirfi ji suke yayi la shirya mu gaba da Allah ya tsara da gaba sai da ma masu iya magana na cewa duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka abba Abbas Sharifai ke Duniya mu dai anan sai dai mu ce Allah ya dawo da batacce ga hanya ya shigo cikin gari ya baro daji wani tsagi kenan na baitin wakar mawakin Hausa Margayi Sani Sabulu yanzu kuma lokaci ne da zamu gayyaci Ruqayya Abdullahi Maida domin ta shigo a shafin ta na mukula da lafiya mukula da lafiya tare da ni Ruqayya Maida Mai sauraro idan kana tare da mu makon da ya gabata kaje da muka kasance da Dr. Magashi likita daga asibitin Malam Aminu Kano a bangaren mata inda ya koro bayani dangane da bada tazarar haihuwa a yau ma dai likita zai dora daga inda ya tsaya likita bismillah kuma wannan ruba alfanin ta shine yawan shekarun da za ta yi ba tare da an canja ba dai kenan na biyu sannan yawanci cikin gaba ruwanta da a ce misali kamar kororo da dusan da za a yi amulla sai an sa ko kuma misali in allura ce za ta jawo wasan al'ada sai dai ita roba ga matan da dama suna zubda jini sosai to akwai yuwuwar ciwar zubar jinin su zai karu dalilin da yasa saboda kin ga a bayanin da nayi nace tana sa inda take din wajen ya kumbura to kin ga fatar da za ta bambare daga gurin ta karu sannan kuma maimakon idan fatar ta bambare kafofin jini nan da nan su gintse su toshe to tunda akwai wani abu a gurin da yake dungura su to zai sa zubar jinin ya karu wannan shine abin da yasa ita roba da ake saka ta cikin mahaifa takan jawo irin wannan amma idan allura tunda ba sinadari bace da za ta shiga cikin jiki dole dai akwai robar da akan sa wa sinadarin wanda akan yi amfani da ita ga masu zubda jini da yawa ma'ana akwai robar da akan saka wanda ita kuma tana dauke da wancan sinadari na progesterone saboda haka roba ce za ta yi wancan aikin to amma kuma wannan sinadari na progesterone shi kuma zai taimaka wajen hana zubda jini saboda haka sabanin wancan da muka ce in mace tana zubda jini za ta zubda jini da yawa to wannan ita kuma za ta hana zubda jinin domin ita akan yi amfani da ita ma wani lokacin ga matan da suke da matsalar zubda jini ne ta yanda take aiki kuma ita shine ta kan sa fata cikin mahaifar ta zama ta dashi ta yi kalamfata yanda ba ta da kaurin da za ta bambare da yawa idan ba ta da kauri in ta zo bambarewa ba za a zubda jini da yawa to mai sauraro duba da yanayin lokaci ina ga abin da za mu iya dauka kenan a tattaunawar mu da Dr. Magashi kwararren likita daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano inda ya fara mana sharhi dangane da bada tazarar haihuwa fatan za ku biyo mu wani makon domin jin ci gaban tattaunawar da muka soma wannan makon tare da ni Ruqayya Abdullahi Maida a cikin shirin Ke Duniya to da fatan an amfana da abin da aka ci anan kuma gidan rediyon garanti ne ya samu yabo da jinjina daga haddaddiyar kungiyar masu wankin hula ta jihar Kano kan tsarin yadda suke gabatar da managartan shirye-shirye na addini mu'amala da zamantakewa da sauran shirye-shiryen fadakarwa ilmantarwa wa'azantarwa da kuma raya al'adu Zainab Ibrahim Umar ta hada mana rahoto dangane da wannan ziyara bayanin hakan ya fito daga bakin malam Salisu Shitu mataimakin shugaban kungiyar hula cikar kamala ta jihar Kano a yayin wata ziyara da suka kawo gidan rediyon garanti kamar dai yadda ya shaida mana an haife ni a karamar hukumar Bichi amma ina zauna a nan gama karamar hukumar Nasarawa kuma makasudin da ya sa muka zo wannan ziyara saboda muna sauraron shirye-shiryen ku masu albarka kuma muna jinjinawa ma'aikatan ku shine muka shirye wannan ziyara ta ban girma ta girmamawa kazalika ɗaya daga cikin mambobin kungiyar shi ma ya bayyana gamsuwarsa da irin managartan shirye-shiryen daga
garanti radio take gabatarwa. To ni dai farko sunana Salisu Shitu, an haife ni a kalmar hukumar Bichi amma ina zauna a nan gama kalmar hukumar Nasarawa, kuma makasudin da ya sa muka zo wannan ziyara saboda muna sauraron shirye-shiryen ku masu albarka, kuma muna jinjinawa ma'aikatan ku shine muka shirye wannan ziyara ta bangilma ta girmamawa, kuma dai ni ne bias din kungiyar nan na hula cikar kamala. A yayin ziyarar ƴan kungiyar sun yi kira ga al'umma da su ringa amfani da fadakarwar da ake a wannan gidan radio. Shima ana shi jawabin tun da fari shugaban sashen shirye-shirye na gidan radio garanti Siyudi Isa Jibril Bichi ya yaba wa kungiyar bisa sabbin tsare-tsare da dabaru da suka bijiro da su na tsaftace harkar wankin hula a jahar nan. Zainab Ibrahim Umar ke Duniya. To Allah ya ƙara dankon zumunci yasa kuma waɗannan masu ziyara sun koma gida lafiya. Yanzu kuwa lokaci yayi da zamu gayyato muku wakilin sakonni Safiyan Haruna Kutama domin ya shigo domin sauke nauyin sakonnin da kuka aika mana ta cikin shirin da kuka saurara da ya gabata. Zan fara karanto sakon da kuka turo mana ta cikin shirin Ke Duniya da ya gabata da sakon Abdulrahman Lakwaya, inda yake cewa ya kamata mahukunta a kaiwa al'ummar garin Gwarza dauki domin dai da ruwan ciki ake jan Narija, tunda sai sun zo sun dangwala muku za ku kai ga gacci. Sai sakon mutaka kala zuwa ciki da Mansur Tolman mai faci kwanar Jaba da kuma Abdul Aziz Abdul Garba wato Abgadala, inda suke cewa muna jin dadin shirin Ke Duniya, ubangiji Allah ya daukaka garanti radio da ma'aikatan da suke cikin ta. Salam fatan alkhairi a gare ku da fatan al'umma za a rage yin amfani da waya yayin da ake tafiya kafa ko a abin hawa. Sako daga Asma'u Usman Aliyu Kibiya. Ke Duniya ina za ki da mu, Allah ya kyauta ya kuma shirya mana matasan mu na wannan zamani. Sako daga Ummi Sheka Sabuwar Abuja. Sai sakonnin fatan alkhairi da suka fito daga hannun Hawau Dawisu Sheka Lokon Muhammadu Kafinta da mafitawa Ahmad Panda Sadiya Badamasi dan Dinshe Fiddausu Gezawa Amira Farawa Jamilu Abban Amir Walawai. Mun gani muna godiya kuma mu ma daga nan teburin Ke Duniya muke muku fatan alkhairin. Safiyan Haruna Kutama, Ke Duniya. An gaida mai dakon sauke nauyin sakonni. To anan kuma muna tsaka da gabatar da wannan shiri na Ke Duniya ne sai muka samu labari da ke shigo mana cewar gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jaddada matsayinsa na sanya hannu domin zartar da hukuncin kisa kan matashin nan da ya batanci ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda kotu ta yanke masa hukuncin kisa. To kuma cikin amincewar Allah a cikin shirin namu a wannan lokaci muna tare ne da wakilin mu na fadar gwamnatin jihar Kano Abdulbaki Ali Ahmad Sharifai. To ni sai ba sannu ku da. Tam Abdulbaki, a yau ne aka ce gwamnatin jihar Kano za ta jaddada kodirinta domin sanya hannu kan dokar nan ta kisa ga wanda ya batanci ga Annabi. Me sauraro zai so ya ji didda ka kasance kai ne a wannan fadar tamu a yau a cikin gidan gwamnatin? Wato idan me sauraro zai tuna ranar 10 ga watan nan da cikin Agusta wata kotun shari'a musulunci da manta a unguwar Hausawa ta yi hukunci ga wani bawan Allah da batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar rataya. Tun daga wannan lokaci kuma an ta samun wato ganu suna ta fitowa daga gurare daban-daban akan rashin zartar zakunci. Abin da yake ga zaman gaggawa a yau tsakanin gwamnatin jihar Kano da malamai na addinin musulunci da lauyoyi da dukkanin sauran masu ruwa da tsaki a fannin shari'a, inda kowane bangare tun da kan lauyoyi kungiyar lauyoyi ta kasa harshen jihar Kano to MBA da kungiyar lauyoyi musulmi mulan dukkanin su sun amince da wannan hukunci 100%. Gwamnatin jihar Kano wanda ya bashi damar shi ma kamar da sauran malamai suka ta hukunci cewa shi ma zai sanya hannu idan aka zo wannan gaba ta zartar da hukunci. Duk da cewa masana shari'a sun ce akwai dama da yake da ta har yanzu tun daga lokacin da aka yanke hukunci yana da kwana 30 na dauka kara. Wato shi wa mai laifin kenan. Yawa yana da dama ta dauka kara har zuwa kotuli. To amma zuwa yanzu kamar yadda shi goma ga wata aka yi kuma kamar yadda shi shugaban hukumar ta yaran hali a nan jihar Kano kin ya bayyana cewa har kawo yanzu babu wanda zai zo kare shi ko dauka kara. Wato ba su samu labarin cewa zai dauka kara ba kenan. Yawa zuwa yanzu wanda ya rage kamar kwana 13 ya rage wa'adin da yake da shi cika. Na'am, batu da kai na watan da aka ce za a yanke goma ga wata watan nan ko kuma a'a mai kamawa. Ai amma yanke hukunci goma ga watan aka yanke hukunci. Saboda kai na da kwana 30 bisa ka'ida na cewa zai dauka kara akan hukuncin da aka masa. To amma har kawo ne yanzu bai dauka kara ba. Kamar yadda shi shugaban ya bayyana. Sannan lauyoyi kamar yadda na faɗa duka na kowane bangare guda biyu na musulmi zalla da kuma ta kasar reshen jihar Kano sun aminta da hukunci da bisa dari la iyaka ana jira wannan wa'adi ya cika in har bai dauka kara din ba, wanda gwamnati ya ce a shirye yake sanya hannu akan wannan hukunci wanda za a zashi ta hanyar rataya. Wato wakilin mu daga fadar gwamnatin jihar Kano kenan Abdulbaki Al-Ahmad Sharifai, bila gare ka. Kada dai ku manta za ku iya turo mana da sakonninku a
akan rahotannin da muka kawo a cikin shirin namu na yau. Koma kira ga mahukunta akan matsalolin da ke ci muku to a musaki. Duka dai ta kan lambar waya kamar haka: 07037731351. Yanzu kuwa a madadin yan uwa abokan aiki na fili da na boye, musamman Usman Hamza Usman, Idris Usman Alhassan Rijiyar Lemu, wanda su ne suka yi tsayuwar dakan sakwara wurin ganin shirin yazo gare ku ran gadadau. Safiyanu Haruna Kutama da tallafin Mustafa Abubakar Samammiya su ne suka yi jimurin tace sauti kamar yadda kuka ji mu. Dukkanin mu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum karkashin jagorancin Musa Tijjani Ahmad. Mu da muka gabatar da shirin a wannan rana, Faisal Abdullahi Bila tare da yar uwa abokiyar aiki Nusaiba Abdul Aziz Muhammad, muke cewa sai kun sake jin mu.